Allah ya taimake ku a yakin badar wa antum azillatun a lokacin ba ku taka karakun karya ba, kuna nan yan kwashar mutum 1000 ga mutum 300, ai kusan ninka su uku suka yi. Wa antum azillatun, kuna raunana, sai Allah ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah la'allakum tashkurun, don ku zama masu godiya wa Allah. Allah ce ku dubi aikin da na muku, taimakon ku da nayi. Allah sai ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, iz taqulu lil mu'minina, ka tuna lokacin da kake ce wa mu'minai a badar, alai yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3000 min al mala'ikati munzilin, bai wadace ku ba? Albishir Allah yake masa bai, ubangijinku zai kawo muku dauki da mala'iku 3000 wadda za a saukar da su daga sama. Bala, Allah ce tabbas za a saukar da su, in tasbiru wa tattaku, in dai kun yi haƙuri kun ji tsoron Allah. Jama'a mun fahimta? Ka'idar kenan. Inda za mu bibiyi tsoron Allah, duk inda kaga wani ya samu mafita, wallahi tsoron Allah ne. Amma wallahi in dai ba tsoron Allah ba, wallahi jika ta kake, ko kana ganin haske, wallahi ba haske bane, wallahi ba haske bane, istidraji ne. Kasan 'yan duniya ɗaya daga cikin abin da suka tsana su ji ana cewa nasara tana alaƙa da bin Allah. Ba sa so kawai a yi gwagwarmaya, kar a shigo da Allah ciki. To mu yanzu in ka ce a yi gwagwarmaya kar a shigo da maganan addini, me amfanin mu? Babu. Ai in dai mu za ka yi magana da mu, to kai ma ka shirya yadda za ka shigo da maganan addini. Amma in an cire maganan addini, ni wani amfani zan muku? Babu. Dole ne Allah, wallahi sai an bi Allah a yi nasara. To amma inda matsalar take, doctor, shine wato nasara kashi biyu Allah ke bayarwa. Akwai wadda yake ba da ita a matsayin nasara, akwai wadda yake ba da ita a matsayin wahala. Yanzu kaga idan kaga mutum yana shan sigari, sauki yake so. To amma sauki ne? Idan kaga mutum na shan kwaya ko wiwi ko giya, kaga mutum na sha, yana so ya samu irin dan sararawan nan ne. Sararawa ne ko wahala? To idan kaga mutum yana cin nasara ba Allah, irin cin nasaran hutu ne irin na mai shan wiwi. Akwai nasara a ciki? Wallahi babu. Duk wanda ka gan shi da sigari yana so ya dinga dan samun dan walwala ne, to garin dauke sai ya dauko sigari. Idan kaga mutum na shan wiwi, yana so ne ya dinga jin dan alright haka. To garin dauke sai ya dauko wiwi. To walwala ya dauko ko wahala ya dauko? Wahala ya dauko. Saboda haka idan aka samu mai lafiyayyen hankali suka hadu da dan wiwi, shi dan wiwi yana ganin yana jin daɗi, shi kuma mai hankali yana ganin shi mara hankali. Dole haka muke ganin wanda ya ɗauki wannan duniyar da ita zai ci nasara ba Allah a ciki, wallahi kamar yadda kake kallon dan wiwi ne. Domin mun san jin daɗin takaitacce ne, kwanan nan za a shiga wahala. Wallahi duk gwagwarmayar da kai a duniya ba za ka more ta na sama da shekara 30 ba. Yanzu a ce duk gyaran an gyara, duk jin daɗin an yi, ba za ka wuce shekara 30 kana jin daɗin ba. Jama'a mun fahimta? Saboda ka wannan tunanin ga wadda bai fahimci nasara ba, sai ya ɗauka nasara a fidda Allah a ci nasara. To in ka ga nasara ba bin Allah, wallahi istidraji ne. Ta lalace. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, idza ra'aita Allah yu'til abda min ad-dunya ala ma'asihi ma yuhibbu, inna ma huwa istidraj. Idan kaga Allah yana bada walwala a rayuwar duniya da jin daɗi da kwanciyar hankali, kuma akan saba mishi, annabi yace karka raba ɗayan biyu, talala aka mishi. In dai aka samu nasara, aka ji daɗi, walwala ta zo, kuma ba bin Allah, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ce ba jin daɗi bane, talala ne.